Alhamdulillahi, kamar yadda al'ummar jihar Kano suka fahimci halayen raba gardama yadda suka fara bayani kuma sun ji daɗin sako da ya taɓa turo musu da shi, to anan nake kira da al'ummar jihar Kano ya kamata ma su ƙara sanin waye raba gardama a jihar Kano. Na farko shi raba gardama mutum ne wanda yake da son kishi da ci gaban al'ummar jihar Kano. Sannan kuma raba gardama mutum ne wanda baya neman kowa da rigima. Raba gardama mutum ne wanda ba shi da abokin rigima a jihar Kano. Kun ga kenan mutumin da yake da wannan hali ya cancanci kowace irin kujera a jihar Kano. Don haka ne muke kira da al'ummar jihar Kano da su ci gaba da addu'o'i, insha Allah nan ba da jimawa ba raba gardama zai bayyana, kuma raba gardama yana tare da su a dukkanin mu'amalolinsa. Kuma wani babban abin sha'awa ma ga raba gardama mutum ne wanda ya alƙawarin zai dora ayyukan da mai girma gwamna yake yi don ya ci gaba da yin su, tun daga kan makarantu, lafiya, asibiti, hanyoyi, to suna nan abubuwa barkatai wanda raba gardama ya sha alwashin ya samu gwamnati zai dora ya ci gaba da ayyukan nan na alheri. Ina yi wa kowa fatan alheri, kuma muna roƙon al'umma da su ci gaba da addu'a ga raba gardama. Raba gardama kwanan nan zai fito, kuma kwanan nan zai amsa kiransu, kuma ana nan za a yi gangamin taro idan mun tashi kawo wannan raba gardama a jihar Kano.